Kaga bayan kariya kake kaga bayan in ka tani mutumin banza ne kaiwa madaran fa kai wannan mashin din ina ji da shi dan gora uwa ba kan mai dosta yau da fita fa fatin nan fa na da rafa saboda baby na fa wani dan mai awa akwai shi dan mora uba kai dan alaji ana kege dan kasuwa ya age ciki ne kana nan barin da haka nan da ya age ciki to ka san me ake sa wallahi nake gama sabo ne wallahi sabo bil din nake gama shekara biyar fara banda ba ya ta tsara ba gida wallahi alaji ne sai mun shi nake gama kai mashin iya mashin ina ga satin sa ɗaya ma kenan wai so nake ma sati mai zuwa zuwa ba kuka na sai canza mu kai ka ranka haka ne wallahi ka san rayuwa kai from the way ka san na koma da bai ne an talaka ne sai Allah ya wallahi dan Allah yanzu an gode Allah gaskiya ko zan iya jiyo shi ne kan na ta to wanda na lawo bro ma ana zama ne ka fara da sai insha Allah na gode sosai an ya kawo mai da wannan ka kai da alaji minti ne idan ka farko min takaci ne aka ce wani wanda aka ji shi ba maka da shi ba shekara biyar ba ma dubu kuma ina shekara biyar ya kaje shi sai ga ga You only you waka come. Will you keep quiet? No. 70 years old man. Hey, ya ake ciki ne? Ya dalliti. ya naga kaje ka dawo kaje me yake faruwa ne Wallahi Allah, wallahi sane na aka. Mashin ɗina ne wani abokina shekara biyar ba mu haɗu ba sai yadda ya zama ba. wani Wani abokina ne wallahi wai dan kasuwa, ka gane dan kasuwa. Dan kasuwa. a gidan dan kasuwa Dan kasuwa. ai karsu gurin barawo ne wannan Inna lillahi wa inna dan barawo ne. mutumin da ya damfare ni 30,000 har yanzu ne man sa nake Inna ban lillahi. gasa ba Wallahi mashin ɗina na bashi wannan sati zuwa ne na aro shi a gurin kasan garejin ma ana ba mu mashina. Inna lillahi ni ban san ma me zan ce mai mashin din ba. Ya buru ba me kina yi a gurin ne? Kina so zaki cuci Alhaji ko? A'a ba haka bane. Mene ta kawo ki a gurin nan? Kai ya kake mu haka ne? Mene ta kawo ki a gurin nan? Wallahi za mu dabbata. Ya hakuri. Ba dai kofar gidanku bane? Kina so zaki cuci Alhaji? Ba dai ka ga na kofar gidanku ba? Eh. To shikenan daya a gurin ni na dawo nan. Kyale ni na dawo nan. Ba dai shikenan ba? To na dawo nan. Ba ruwanka da ni ko? Yawwa to shikenan. Kai dan kasuwa. Wallahi dan kasuwa cutan wallahi. Kai.